kai Lagos ba su iya sayarwa har zai zo ya lalace za su kare duk mun shugaban kasa wannan bayani kuma ya ce zai samu cikin wannan satin da ya rage dan yau sauran kwana 7 karin kwanaki da aka yi ya abin nan shugaban kasa ya ce zai nemi su babban bankin Najeriya da sauransu da bankuna ma yana ganin su ma suna da laifin su zai ga abinda za su ga ya mishi kafin ya dauki mataki amma bai nuna mana cewa wannan magana ta kare ba zai kara ba za a kara lokaci ba kuma bai nuna mana cewa a za a kara lokaci ba ya dai nuna cewa sai ya samu tabbacin abinda ke faruwa mu je mun ga ya mishi abubuwan da ke faruwa a jihohi da yadda mutane suke cikin kakanikai da kuma tsoron mu cewa wannan abu idan ba a samu hanyar shi ba kila zai kawo ma tashin hankali a kasan kuma muna ganin zai iya bata zabe zai ma sa kila ma kada ai zaben gaba daya saboda haka shi shugaban kasa ya ce zai duba kuma shugaban mu Atiku Bagudu shi magana da sauran gwamnati kuma yanzu nan ma ya je ya sake ganin shugaban kasa ina ji idan ya fito za ku iya tambayan shi abinda ya biyo baya nagode mu gwamnati abinda kawai muke so shine a bada tazara wannan canji domin kowa ya samu ya canza kudin domin naira biliyan 300 babu yadda za a yi ya zama daidai da naira trillion guda 2 ko rabin kudin an ce ba za a iya amfani da shi ba yana banki ai ka buga naira trillion 1 ba naira biliyan 300 ba kudin ne ba su isa ba matsalan kenan saboda haka abinda mu muke bada shawara shine ai amfani da tsofaffin kudi a rika amfani da sababbin kudi a hankali har a cire tsofaffin kudin ran da aka buga sababbin kudi da suka isa a yanzu ba su isa ba duk wanda yace kudin da aka buga sun isa ƙarya yake kuma ana gaya ma shugabanni abinda ba gaskiya bane kamar kada me zaka ce wa masu zargin cewa kana neman ubangida shi sanya kake sukan Buhari ni ban soki Buhari ba ban taba sukan Buhari ba abinda na soka mutane da suke tare da Buhari wayanda suke mishi ƙarya wayanda ba su ga mishi gaskiya wayanda ba su nuna mishi wahalhalun da mutane suke shiga kan wayannan matakai da ake dauka ban abinda shugaba Buhari ya fito da shi mun ba da goyen baya mun san dalilin da yasa yake so yayi abu amma wannan abu ba a yin shi yadda ya kamata kuma ba a gaya masa gaskiya kuma dole mu masoyan Buhari na gasken ba masu amfani da shi muna samun kudin cefane ba dole mu gaya mishi gaskiya abinda muka yi kenan kuma shi shugaba Buhari ya sani ya san yadda nake da shi ya san tun yaushe muke tare saboda haka duk wannan na saba a fada min wani ubangida nake nema Ashiwaji Bola Ahmed Tinubu shine dan takarar jami'an muna son ya ci zabe amma na gaya ma Ashiwaji Bola Ahmed Tinubu sau goma cewa ni bana neman aikin gwamnati bana son aiki da shi shi yake cewa yana so ya aiki da ni dole ni nake cewa bana son abin nan wallahi tallahi billahi nafi karfin wani a cewa shine ubangida na ba neman aiki nake ba ba neman kudin cefane nake ba kuma ji abin da nake nema wurin Allah nake nan ba da wato manyan ayyuka na jihar Kano da kuma manyan ayyuka na gwamnatin tarayya da kuma hamma na yan kasuwa ba shakka shugaban kasa ya kyauta yayi wannan amma kamar yadda ka sani yanayin da aka je a gaskiya mutane sun dafa kwarai da gaske saboda maganar sabon kudin nan canjin nan da ake yi kamar yadda shi Rufai ya magana kudin da aka buga sam ba su isa a canja kudaden tsofaffin kudade ba wannan ne rigima take APC na da fatan cin zabe da cikin wani yanayi a Kano muna da kwarai da gaske muna da fata domin duk wannan matsala ba ta APC bace matsala ce ta wadanda suka zage shugaban kasa suka kawo wannan saboda wani dalili da sun fi kowa sanin sa amma maganar APC wannan ba agenda APC bace agenda ce ta wanda suka zage shugaban kasa da kuma shi gwamnatin Central Bank wanda ka san ya nemi ya zama shugaban kasa abin ya lalace tunda dama ba wani dan siyasa bane saboda haka akwai wanda suka zage shugaban kasa suke tare da shi gwamnatin Central Bank suke so ko zaben nan ya zama na ba iya yin sa ba ko kuma a'a wato wata jam'iyyar ta ci
ba jam'iyyar APC ba. Amma akwai masu cewa kamar wannan zai jawo APC, wannan manufa za ta jawo APC ba indini ba, musamman arewacin tarihin Najeriya. Eh to haka din ne, amma tunda yake mu gwamnoni ba mu yadda da wannan ba, to ai kaga talakawa sun san cewa wannan ba tsarin mu bane, tsari ne waɗanda suke so ba sa jin to sai talakawa. Amma mu a jihohin mu ai dole ne mu dage mu ga cewa ba mu bar al'amuran nan sun baci ba, amma idan shugaban kasa ya biye musu to kaga mu dole mu nuna matsayin mu kamar yadda muke nuna a yanzu. A mu muna hannun riga da wannan al'amari na canjin kuɗi na gwamnatin Central Bank da kuma wanda suka zage shugaban kasa, ko mun zo mun ga shugaban kasa matsayin mu.